African Hausa TV, tashar labarai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to dan Allah dan Annabi ki danna mana ƙararrawa domin sanar da ke sabuwa ko kai sabon ɗauka a duk sanda muka sanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku jerin ƙasashen Afirka da aka yi wa juyin mulki, waɗanda juyin mulkin ya kai ga nasara da kuma wanda ba a samu nasara a wajen yin juyin mulkin ba. Za mu soma da ƙasar Gini Bisau da aka yi yunƙurin juyin mulki a ranar 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 ƙarƙashin shugaban ƙasa Umaru Sissoco Embalo, wanda juyin mulkin bai kai ga nasara ba. Sai ranar 24 ga watan Janairun 2022 inda kasar Burkina Faso aka yi mata juyin mulki ƙarƙashin shugabancin Roch Marc Christian Kabore. Sai kasar Sudan a ranar 25 ga watan Oktoban shekara ta 2021 ƙarƙashin shugaba Abdallah Hamdok, wanda Janar Abdel Fattah al-Burhani ya jagoranci aiwatar da juyin mulkin. Haka zalika kasar Sudan ɗin an yi yunkuri na mata juyin mulki a ranar 21 ga watan Septemba, wanda bai kai ga nasara ba. Sai kasar Gini Conakry, wanda a ranar 25 ga watan Septemba 2021 aka yi mata juyin mulki inda aka kifar da shugaba Alpha Conde, wanda Colonel Mamadi ya jagoranta. Kasar Tunisia a ranar 25 ga watan Yulin 2021 wanda shugaba Kais Saied ya jagoranta, inda ya rushe majalisar kasar. Mali a ranar 24 ga watan Mayun 2021 karkashin Colonel Assimi Goïta, inda aka kifar da shugaba Ba Nda da Prime Minister Moka Une. Sai kasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a ranar 17 ga watan Disamba 2020 da ranar 13 ga watan Janairun 2021 inda aka kifar da shugaban ƙasa Faustin Archange Touadera. Ƙasar Mali, Assimi Goïta dai ya kuma jagorantar juyin mulki a ranar 18 da 19 ga watan Agustan 2020 wanda aka kifar da shugaba marigayi Ibrahim Boubacar Keïta da kuma Prime Minister Boubou Sisi. Sai ƙasar Ethiopia, wanda aka yi yunƙurin yi mata juyin mulki a ranar 22 ga watan Yunin 2019 ƙarƙashin shugaba Assimene Tsinke, wanda aka yi yunƙurin kifar da shugaba Abiy Ahmed. Sai ƙasar Sudan, wanda aka yi wa juyin mulki a ranar 10 ga watan Afrilun 2019 inda aka kifar da shugaba Umar al-Bashir. Sai ƙasar Gabon, wanda aka yi yunƙurin yi mata juyin mulki a ranar 7 ga watan Janairun 2019 inda aka yi yunkurin kifar da shugaba Ali Bongo Ondimba. Sai kasar Equatorial Guinea, wanda ita ma ta fuskanci matsalar yunkurin juyin mulki a ranar 27 da 28 ga watan Disamba 2017. Sai kasar Zimbabwe a ranar 14 da 21 ga watan Nuwamba 2017 ƙarƙashin shugaban ƙasa Robert Mugabe. Akwai ƙasar Gambia, wanda aka yi mata yunkurin juyin mulki a ranar 16 ga watan Disamba 2016 da ranar 21 ga watan Janairun 2017 inda aka yi ƙoƙarin kifar da shugaba Yahaya Jammeh. Sai ƙasar Libya 14 ga watan Oktoban 2016 lokacin shugaban ƙasa Faiz El-Sarraj. Ƙasar Burkina Faso a ranar 8 ga watan Oktoban 2016 an yi yunkurin yi mata juyin mulki domin a kifar da shugaba Roch Marc Christian Kabore. Kasar Burkina Faso dai a ranar 17 ga watan Septemba 2015 an kuma ƙoƙarin yi mata juyin mulki. Hallau dai Michael Kafando aka yi yunkurin kifarwa, sai dai bai kai ga nasara ba. Burundi a ranar 13 ga watan Mayun 2015 an yi yunkurin kifar da Pierre Nkurunziza. Kasar Gambia a ranar 30 ga watan Disamba 2014 an yi yunkurin kifar da Yahaya Jammeh, sai dai wannan juyin mulki bai kai ga nasara ba. Kasar Lesotho 30 ga watan Agustan 2014 an yi kokarin kifar da shugaba Tom Thabane, sai dai ba a yi nasara ba. Libya a ranar 18 ga watan Mayun 2014
an yi ƙoƙarin kifar da Abdallah Al-Thani wanda Khalifa Haftar ya jagoranta. Haka zalika a ranar 14 ga watan Fabrairun 2014, Khalifa Haftar ɗin ya jagoranci kifar da Ali Zaidin, sai dai bai kai ga nasara ba. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo an yi yunƙurin mata juyin mulki a ranar 30 ga watan Disamba 2013 ƙarƙashin shugaba Joseph Kabila, sai dai bai kai ga nasara ba. Libya a ranar 10 ga watan Oktoban 2013 an yi yunƙurin kifar da Ali Zaidin, sai dai ba a kai ga nasara ba. Ƙasar Egypt da ake kira Masar an yi mata yunƙurin juyin mulki a ranar 3 ga watan Yulin 2013 inda aka kifar da Muhammad Morsi. Ƙasar Chadi an yi yunƙurin mata juyin mulki a ranar 1 ga watan Mayun shekara ta 2013 inda aka yi ƙoƙarin kifar da shugaba Idris Deby. Ƙasar Comoros a ranar 20 ga watan Afrilun 2013 an yi yunƙurin mata juyin mulki, sai dai ba a kai ga nasara ba. Ranar 17 ga watan Afrilun 2013 an yi yunƙurin kifar da Ali Zaidin wanda Muammar Gaddafi na Libya ya shirya. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya an yi yunƙurin kifar da Francois Bozize a ranar 23 da 24 ga watan Maris na 2013. Ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya an kifar da Francois Bozize a ranar 24 da 23 ga watan Maris na 2013 wanda Michael Jotodia ya shirya. Ƙasar Benin a ranar 4 ga watan Maris na 2013 aka yi yunƙurin kifar da Thomas Boni Yayi wanda yunƙuri bai kai ga nasara ba. Ƙasar Eritrea ita ma ba a kai ga nasarar kifar da ita ba a ranar 21 ga watan Janairun 2013. Ƙasar Sudan wanda aka yi yunƙurin kifar da ita a ranar 22 ga watan Nuwamba 2012 inda Umar Hassan al-Bashir ya ci gaba da zama a kujerar mulkin ƙasar. Ƙasar Abrikos ta fuskanci yunƙuri na juyin mulki a ranar 13 ga watan Yuni 2012 wanda Laurent Gbagbo ya jagoranta. Ƙasar Mali, Ahmadu Tomi ya yi yunƙurin kifar da shugaban ƙasa a wancan lokaci a ranar 30 ga watan Afrilu da 1 ga watan Mayun 2012. Ƙasar Malawi an yi yunƙurin mata juyin mulki a ranar 5 ga watan Afrilun 2012, sai dai juyin mulkin bai kai ga nasara ba. Ƙasar Mali a ranar 22 ga watan Maris na 2012, Kaftin Ahmadu Sanogo ya jagoranci juyin mulki inda ya kifar da Ahmadu Tomani Tore. Ƙasar Gini Bisau ta fuskanci matsala ta yunƙurin juyin mulki a ranar 26 ga watan Disamba 2011 inda aka kifar da shugaban ƙasa Malam Bacal Sanha. Ƙasar Nijar an yi mata yunƙurin juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin 2011 domin a kifar da shugaba Muhammadu Isufu. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar 27 ga watan Fabrairun 2011 an yi yunƙurin kifar da shugaba Joseph Kabila, sai dai yunƙurin bai kai ga nasara ba. Ƙasar Madagascar ta fuskanci matsala ta yunƙurin juyin mulki a ranar 17 da 18 ga watan Nuwamba 2010 ƙarƙashin shugaba Andry Rajoelina. Ƙasar Gini Bisau ita ma ta fuskanci matsala ta juyin mulki a ranar 1 ga watan Afrilu 2010, sai dai bai kai ga nasara ba. Ƙasar Nijar a ranar 18 ga watan Fabrairun 2010 an yi yunƙurin yi mata juyin mulki domin a kifar da shugaba Tanja Muhammadu, sai dai yunƙurin bai kai ga nasara ba. Waɗannan su ne jerin ƙasashen Afirka da aka yi wa juyin mulki tun daga shekarar 2010 zuwa shekara ta 2022. Ku ci gaba da kasancewa da tashar African Hausa TV domin jin sahihan labarai da babu waiwai ko gargada a cikinsu. Muna tafi a shirinmu na gaba da sabon maudu'i ko kuma da ce sabon bayanai da zan kawo muku. African Hausa TV, tashar labarai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to dan Allah dan Annabi ki danna mana ƙararrawa domin sanar da ke sabuwa ko kai sabon ɗauka a duk sanda muka sanya.